masu kuɗi ne a gaba ɗaya a ƙasa bai da za a yi a taimaka wa malamai da sun shiga wani hali suna jin sallah ba su yin abin kirki buragu da sauransu da talaka ga suna cikin da mu malamai gaba ɗaya ba abin da ake taimaka wa salamu alaikum salamu alaikum amma alaikum sir ba ala malam wallahi duk gane nan ina ta abun nan abun duniya yana bani mamaki to an wallahi da a lafiya karam ya gaja ya kyau alhamdulillah to madalla ya kyau madalla to sanne dai madalla wallahi ya kyau madalla wallahi da mala abin da ya kani shine ko da ka tuna nan in ka zo nan wannan gida nan ai ka zo inda hawayenka za su kare yawwa alhamdulillah malam ai bana so a ga mu komai ni ne nake buga kasa a garin nan in na buga kasa duk abin da nake so ko ina ne na buga kasa yana zuwa nan balle matsalan mutum wallahi to shikenan malam ai kai matsalar ta ka ba ta matsala bace ba yawwa yau malam sai ka ce ai abin da yake a gabanka raguna ne aka sace na kishiyar babarka yau wannan shine matsala ai ba matsala bace wannan malam ha ba ina jinka ka tsaya ga maka wallahi ba wannan ka ne ba shi bane ba shi bane wallahi ai abun ashi yau kai wannan sa kake ko da ka akai daga wurin aikinka malam shi yasa nace ka tsaya in gaya maka ko me zo da ni kai kawai wani ina jinka yawwa ita kawai ina jinka wato ai ga mutane da kuka zo ku ƙuriya kuke zama kuna wallahi ba haka na bane ina jinka wani ni dama aba wani ina jinka yarinya ce muna mutukar soyayya da ita tom kuma tana so na ina santa yawa yau ake mata aure yau za a daura aure yau ai kasan nan ai ina gaya maka an sama in na buga din wannan sai in ga goro ashe shi goron wannan kawai goron ɗarin alman yari ne haba wallahi shine kawai da aka samu musulun din gaya ma ai kasan wannan nake ga ba mu ƙarya ba mu ƙarya a yayi malam ba ƙarya to malam abinda na zo da shi din ma dai kawai dai na fasa dai kawai Allah ya ba da sa'a kawai to an fasa an fasa wallahi malam to kawai na fasa malam to agode na fasa